A yau zan baka wani babban sirri wanda ya daidai da bukatarka. Wannan sirrin da na ce zan bayar ba wani sirri bane na daban. Wani sirri ne zan ƙara ba da shi domin kuwa na taɓa ba da shi kwanakin baya. Duba da na ga mutane suna ta godiya da sa albarka akan wannan sirrin, shi yasa na ce to yau zan ƙara ba da shi. Wato wannan sirri ne na buɗe dukkan taskokin arziki gaba ɗaya. Buɗe dukkanin ƙofofin arziki gaba ɗaya. Na ba da shi kwanakin baya kuma al'umma da yawa sun ji daɗinsa suna ta godiya. Saboda haka ga yadda ake yin sirrin. Ana yin wurdin ya razzaku arzuquni rizqan wasi'an halalan ɗayyiba. Ya razzaku arzuquni rizqan wasi'an halalan ɗayyiba. Wato shine ake yin wurdinsa kafa 12,000. 12,000 ake yinsa cikin dare. Albarkacin annabi da alkur'ani idan aka yi kwana 7 ana yi, za a yi mamakin yadda rayuwa za ta canza insha Allah. Wanda ya lakin ya yi comment da sallallahu alaihi wasallam ya yi sharing domin yan uwa su amfana, shi muka baiwa ya je ya jarraba. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.